san haka ne ai ba ma sai ka kira na zo ba ko a waya kai mun magana zan zo a samu abin nan wallahi haba ai baka da damuwa wannan ma motar da ka turo ta wajen Alhaji Gambo da ka turo a abin wallahi an yi service din ta an kai ta ni naga ina can kanan ma nake turowa kai mun abu ballanta na kai na fa daga can zaka turo mun ayi abu ka aiwatar wallahi zai dakata ita yarinya tana can gidan nasu ko tana can gidan nan sharaɗa take ko dorai ina tunanin ni dai a Kano ne ina ji a kan gwana yawwa wajen Zaria Road babu da nan Kundila na san ta waje yawwa to tunan ina tunanin ake abin nan a nan dai area take in babu aka ya sauke babu damuwa Allah da yanzu dai babu damuwa yanzu bari in je insha Allah ka hada ni da shi sai mu je can sai in dauke ta dama yanzu ma abin da ya zo daga ci tafiya wucewa za to kawai sai abin na ai an gama to ai kai ka wuce yana ina ne Allah ya saka da alkhairi Ahmad Master dan Master ne kenan ai na ga yaron ya san aiki lamarin rayuwa lamarin rayuwa lamarin rayuwa lamarin rayuwa lamarin rayuwa lamarin rayuwa. Salamu alaikum. Rancho. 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 Lamarin rayuwa. Lamarin rayuwa. Dukkan karuwa ce wannan tsakanin ni da kai. Yanzu dai kun daina samun matsala kai da makotanka. Haba ai kuma an riga an gama. To kana ji kaya ne na samu na gwamnati. Kaya ne ɗaukar already original suka samu. Suna ina. Wallahi Alhaji Sabi injiniya. Inda nake kai gyaran mota an bani ta. Na'am naji. Wallahi shi ya zo yaron sa wani mai askin yan iskan nan. Ya je tsinto ba uwa ka to yanzu abin da nake so da kai. Ka tsaya. Zan je idan na je zan taho da ita yanzu ma tana waje a mota ta tsaya kai kafiya gagga daya in na je na janyo ta zan mata da faru kai kuma sai ka fita kaga kanka da ni kuma rancho Allah kai sauri dan manu direba gaskiya ga yana lamarin rayuwa. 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 Fito mu je ki sallar isha. Au nufi na asuba au sallar al'asar fito. Ki maza ki shiga saboda matan gidan su ma suna abin. Ba matsala ba ki da damuwa shiga. Lamarin rayuwa. Lamarin rayuwa. Lamarin rayuwa. Lamarin rayuwa. Nan zaki. Lamarin rayuwa. Lamarin rayuwa. Rancho. Lamarin rayuwa. ya kai Wallahi. an zo Wallahi. wallahi tallahi yawa sannu dama ita ce Wallahi ita ce. to ku shiga daga ciki sai in je in dawo ko Aka ce ki zo mu a shiga ki zauna a ciki ki huta. A'a ba zan shiga ba. kamar ya gidanku ne fa nan
ki saki jikinki ki kwantar da hankalinki, nan gidanku ne. Ruwa zan je in ɗebo, can diga zan je in ɗebo ruwa. Kin ga ku kan na dawo ai kin gaji. Ware ki shiga ki zauna ki huta ki nutsu. Inda dama ma ka dafa mata indomi ga gas, dan na siyo gas ba, ka dafa mata indomi ta nutsu. Kin ga wannan shine abokin tafiyar tawa Kano. Dan haka wanka zai shiga shirya izo mu tafi. Kin ga ba zan tafi shi kadai ba. Na ga miki ni ilimi ba na gani sosai. Kin gani? Wanda ya zo ya abin nan da a samu wata matsala. Ina nan a tsaye har duk inda za ka ɗebo ruwan ka dawo. Ai haka kuwa? To ko ki 'yan sanda ce ne ko soja? Ka ji ko? Kanci, zo ka je mi wata magana da kai. Jina, kana da tuwaris ɗin katako? Katako me za a yi da shi? Mu buga mata a katin da ta yadda. Ko kuma mu sami igiya mai kwari ta ɗaura sa. Ina da ita. Kaga sai abin da za mu yi magana tun da ta ƙi. A kawai zan sha wahalar nan a banza duk in ji in gama yawon bala'i nemo kuma gagara ta samu a gida. A ce ba zan zo mace ganima ba, yan mai taurin kan. Wannan daga ganin ta sun haɗa dangi da su karantina. Wallahi taurin kai ba, hegiya. Rancho! Wai mai kake har yanzu kai baka abin nan ba? Kai kana zo ka wani biyo mu. Lamarin rayuwa